ki miƙe aka ce da Allah. Kai ƙarya ne wallahi, mu ba ƴan daban nan ne wallahi. Ashe ku ne. Ajali. Ja mana shi kusa. Kan wanda ya taba shi kamun shi nan. Tukunna. Saka shi kan wanda ya taba shi. Waye kai? Ni abokin Sanda ne. Abokin Sanda ne. Sai ka shigo za ka yi mana rashin kunya saboda mun shigo gidan su Sanda. A'a, ce ma aka ko wasu ƙananan marasa kunya ƴan layi sun shigo shine dalilin shigowa. Ai mu ne ƙananan marasa kunya. Sai kai maganin mu ko? Ku manya ne. Ku manya ne. Ba ni guda Na dau ya da ya ka ji. Na dauka wallahi irin ƙaramin yanyan din da suka shigo ƴan unguwa ashe ku ne. Me ka zo yi? Me ka zo yi? Na zo gaishe ku ne. Cika shi. Zuba. Idan na ƙara ganin ka a cikin gidan nan ko na ƙara ganin ka a cikin sabgar neman Sanda. Bace. Bace! Ke shige mu tafi. Sa ta a gaba. Samun ita a bayan mota. Gama. Ku saka ta a bayan mota. An gama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Samu guri ki zauna. Yalla bai na lafiya kuwa irin wannan kira da gaggawa haka kuma ka san ina aiki. Waye Sanda? Ban fahimta ba. Kin mun ƙarya. Kin ce mun dan uwanki ne. Alhalin ba haka bane. Ina so ki faɗa min alaƙar da take tsakaninki da Sanda. Amma ai ya kamata a ce ka fahimce ni. Ba zan taɓa fahimtar ki ba kamar yadda baki fahimce ni ba kika tsaya kina kama kami. Ki faɗa min straight to the point. Waye Sanda? Waye Sanda? Zan miki tambaya ta ƙarshe. Ki faɗa min alaƙar da take tsakaninki da Sanda. Ita kuma wace ce wannan? Kira sunanki. Dama ba ku san sunana ba kuka kawo ni nan gure ni. Kai! Ajali kana da sauran hannu. Amma komai sauran hannunka bai kai aiki da kwakwalwa tasiri ba. Ya kamata ka riƙa kiyayewa. Gaya mana sunanki da zaki shine zai taimake mu kuma ke ma ya taimake ki. Bana buƙatar taimakon ku kuma ni ma ba zan taimaka muku ba. Da alama taurin kanki shi zai kai ki ga halaka. Na yi mu'amala da mutanen da suka fi ki taurin kai da jiji da kai kuma na sarrafa su yadda nake so ballanta na ke halitta. Ke ya sunanki? Allah bai sunanta Asiya. Na tuna lokacin da na kira Sanda da wayarta. Jini ya ce Asiya. Tabbas sunanki Asiya. Ita kuma waccan tana ina? Ya sunanta? Amira kenan. Boss ba ma buƙatar ƙarin wata mace. Wannan kaɗai ta isa ya sa Sanda ya zo hannun. To shikenan folio. Ina son a nemi guri mai kyau a ajiye ta. Sannan a nemi abinci a bata. Da alamu akwai yunwa a jikinta. Raga. Jaruma dan ammi. Ba mu tafi. Okay sir. Yanzu Oga Sanda ya zami kenan. Shi ne abin da nake tunani. Yakub yana da ƙarfin da ba za mu iya tunkararsa ba kamar yadda muka tunkari wata. Amma me zai hana Oga mu haɗa kai da Warto kamar yadda ya nema, domin hakan zai taimake mu mu tunkari Yakub.
ba na haɗa hannu da azzalumai, kuma El Yaqub zan tunkare shi kuma sai na yi nasara a kansa saboda azzalumi ne. Idan har ban aikata haka ba, ni ba ɗan mahaifiyata ba ne. Boss, ga sanda yana kiran wayar yarinya. Sunana El Yaqub. Wannan yarinyar da ka turo aka sace, ka rabu da ita ta tafiyarta, domin wannan yarinyar da kake gani rayuwata ce, zan kuma iya aikata komai a kanta. Babu laifin da ta maka, ne maka laifi, ni za ka turo a kama, ko kuma kai ka zo ka kama ni da kanka idan har ka cika marar kunya. Kai ka saurare ni da kyau, ka jin gaya ma, ai tun da ka wulakanta Hajiya Babba, tun da ka ci zarafin Hajiya Babba, ka ɗauki wuka ka ɗora mata a wuyanta, wallahi sai na nuna maka iyakanka, sai na tona ma asiri da kai da zuri'a ku gaba ki daya, sai na raba, sai ka ji yadda nake ji a zuciyata. Idan wani abu ya faru da yarinyar nan, da kai da mutanenka da fadarka, duk sai na rusa ku. Ka zo mana in ka isa, ka zo ka tunkare ni, ka shigo gidan ba ga ta ba, ga ta a gabana, ka zo ba ga ta ba, ga ta a gabana, ga ta a gabana, in ka isa ka zo ka ɗauke ta mana. Ne ba kare ba ne, ni sanda ne, Umar sanda, kuma zan yi farautar ka, kuma sai na kawo ƙarshen ka. Ka shi mutum mutum, hello? Muje. Hello? Wannan sanda, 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 wannan sanda. A wuce maza, jaruma ɗan amini, zaki mai zara fiƙar damusa, kada ka yi hukunci a wannan halin fushi da kake ciki. Hello barista. Gane nan zuwa. Sanda ba ɗan uwana bane kamar yadda na gaya maka. Kuma na kawo shi nan gidan ne saboda na fi kusa da gida akan asibiti. Har yanzu baki bani amsar tambayata ba. Me haɗin ki da Sanda? Me yasa da kika kaɗe shi ba za ki kai shi asibiti ba? Kika kawo shi gidan aurenki ba tare da izinin mijinki ba? Ba ki tunanin hakan ya saba shari'ar Allah? Kai hakuri kuskure ne. Ba hakuri nake bukata ba. Har yanzu baki bani amsar tambayoyin da nake miki ba. Kamar yadda na gaya maka, Sanda ba ɗan uwana bane. Ban taɓa ganin Sanda ba a duniya sai ranar da ka same shi a gidan nan. Kuma na kawo Sanda gidan nan ne saboda ya fi kusa da gida akan asibiti. Bugu da ƙari kuma yana da buƙatar taimakon gaggawa, shi yasa ka ga na kawo shi nan gidan. Wane irin taimako Sanda ya miki? Ina tambayar ki faɗa min wane irin taimako Sanda ya miki? Saboda ya kashe wani matashi Anwar ɗan gidan El Yaqub. Kai, ai ina gaya maka na dauka kananan yin iska ne, ashe irin manya-manyan 'yan daban nan ne, amma ba komai ka rabu da su. Na gane guda biyu daga cikinsu. Baban yawa, ina raba ka da irin shiga irin wannan abun baka ji ko? Ya kake wannan magana, kai matsoraci ne. Wallahi na gane biyu daga cikinsu, sai ne maganin su, ba komai. Ka gane guda biyu. Ina raba ka da shiga shirgin Sanda baka ji ba. Kana kallo. Ni Sanda jini na ne, duk wanda ya taba Sanda ni ya taba. Ni na san me nake ji. Amma ba komai. To duk wanda ya taba Sanda kai ya taba. Duk wanda ya taba Sanda kai ya taba.
Assalamu alaikum. Asiya! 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 Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin karfi tare da kankancewar mazakuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu. Ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka ku tuntuɓe mu a cibiyar mu na Kashful Ali. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza Tipa Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a babban kasuwar Maradi, kwanan gidan fata tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan muna iya tura magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Ali muna maraba da ku. To sai kun zo. Da Allah ina Asiya. Ta tafi koyo sallama. Dan Allah ku yi haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na Asiya. Wasu 'yan daba ne suka zo, ƙananan 'yan iska shi shiga cikin gidan nan. Suka zo za su tafi da Asiya, sai da na shiga ciki na ce waɗannan su shiga suka ƙi, na zaruka na biyan bubburma musu, na ga suna da yawa sun fi ƙarfi na ƙwalla waɗannan ihu suka ƙi. To kai waye zai shiga wajen wa'annan ƙattan, kai ka duk ɗaya yayi biyu na fa. A gaban mu suka wuce suka tafi da Asiya. Na shiga kai jama'a. To ina sanda. Ana gaya miki sun tafi da Asiya, mai kwanki jajirta mun, ina gaya miki na ciro wuka za mu faɗa da su. Sun tafi da Asiya sai ki rika tambaya ta wani sanda. Kuma matsalar kuke nan da Allah. An kai daɗe, an sace gawar ammi, sannan an ɗauke ƙanwata Asiya. Wa ya ɗauki gawar ammin? Me yasa kuma ka ɗauki gawar tata? Wai wata yarinya mai suna Aisha, ita kaɗai ce za ta iya bayar da amsar tambayan nan. Amma kafin nan ina so ka sanar da hukuma cewa El Yaqub ya yi garkuwa da ƙanwata. Saboda ni matuƙar suka ganni to a lalle za su saka ni. Gaskiya ne. Gaskiya El Yaqub yanzu sanda ba zai yiwu ba, ina ɗaurin gindi. Ba don komai ba, akwai wasu mutane ko hukuma da ɗaurin gindi, na fi son mu same shi da hujjoji tukunna sannan za mu iya kama shi. Kuma idan ya san muna ƙoƙarin tattara hujjoji to shi ba ka sani ba zai rabu da mu ba, shi ma ci gaba ne da farfakan mu. El Yaqub yana fusata ni, kuma idan an naje bango lalle zan ɗauki makami, idan kuma na ɗauka hannun agogo zai koma baya.
gaskiya zan gaya maka baya so ka ɗauki wannan makamin sai dai ka ɗauki makami don kare kanka wanda di'i maka kai masa in ya kama ka kwantar da shi amma kai kisa saboda idan kai kisa ba ni da kudi da zan kare ka a kotu amma na yi da kare kanka wannan shine na je gaban alƙali ina da abin cewa. Na gode. Saboda haka ka ci gaba da ɓuya. Yawwa. Sanda. An kai dade. Ka ci gaba da bibiyarsa. Ta nan ne zai fusata ya yi motsin da za mu kama shi mu kai shi ƙasa sai mu samu hujjojin da muke bukata. Amma yanzu gaskiya zan gama ba zai taɓa ba. Ke me yasa kike haka ne? Kaman kira ki akai ma. Ai wallahi dan ina da cewa tun da wuri kina ajjala ki fita. Ni ne burin wannan yaron duk taimakon da ya miki a rayuwa ba fada nan fa ita taimake ki da kana ga hotonsa a jarida ya zo yi wannan taimakon kuma sai ki kama ki tsane shi kuma an ga miki namiji haka yake zama ba rigima a rayuwa. Dama ai haka zaka ce saboda ya taimaki Halifa shikenan sai a zuba mar ido ya tabarna a gari. Kuma ta mai saba kuma kuke manta alheri ne. Haba da Allah. Ya aka yi ka san Anwar? Me yasa kuma ya samu damar daukar bidiyon Salima? Abba yalla baina kana tuhuma ta kamar a kotu? Nan kotun mijinki ce. Kuma gamsassun amshoshin da zaki bayar su ne za su tire min zargi daga cikin zuciyata. So ɗaya gayyace ta baddinsa suka samu daman ba ta kwaya ta sha. Suka cire mata kaya suka mata bidiyo. To shine yake mata barazanar cewa zai kashe mata aure da wannan bidiyon. A ranar da ya shirya sakin bidiyon a ranar sanda ya kashe shi. Kuma ita ma a wannan lokacin ta shirya kashe kanta ne kafin wannan time ɗin da zai sake. Daga baya sai ta ji labarin cewa sanda ya riga da ya kashe shi taimakon da sanda ya min kenan. Hello? Inspector? An gan shi? Okay, to ga nan. Okay. Hello Aisha, ki dan nazu. Ki zo yanzu nan. Ina kware geji. Opposite to Kubar Suda. Sanda. Ki sauri. Sanda. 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 Wannan abincin ki ne ko ki ci ko ki bar shi. Malam. Zaman ki a nan sanda ne ya ja miki. Da zai kawo kansa da yanzu kin daga wayar Zubairu ke ma. Ba wani abu da mai gida zai miki. An gaya miki gaje ne. Zan iya roƙonka alfarma guda. Idan zan iya ba ina sanda. Da a ce na san inda sanda yake da na muku kwatance. Ko da ba ku sani ba zan raka ku. Amma wallahi ban san inda sanda yake ba. Dan Allah idan kun samu sanda ku kashe shi kar ku bar shi da rai. Ke ba kanwarsa ba ce? Na tsane shi ba na ƙaunar ganin shi. Insha Allah ba zai gama da duniya lafiya ba. Bawan Allah. Ina babana yake? Sanda.
Suwaye Sanda kuma? To ina wayanda suka kawo ni? Awo kada ki samu damuwa. Yanzu da suka fita sun ce suna zuwa kin ji ko? To don Allah ka ara min waya mana in kirawo shi. Waya ta ba ta jikina wallahi na bata a reception na sa caji. Amma ki jira ni yanzu kada ki samu damuwa yanzu zan kawo miki insha Allah. Ko dan ki kira su kin ji ko? Sannu fa Allah ƙara lafiya baba. Sannu fa. Sanda. Wai me ke faruwa ne? Wasu sun je da mota da bindiga sun ɗauki Ammi. Sannan kuma 'yan daba kuma sun zo sun ɗauki Asiya. Kai kuma gashi sai zagaye gari kake yi kana yawo ni ban san me ke faruwa ba. Duka na san da wannan labarin. Amma ka san me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa? Ina zargin wannan yana da alaƙa da budurwarka. Wace ce budurwata? Wacce muka haɗu da ita a restaurant, matan auren nan wacce kake zuwa gidanta. Labari ya baza gari akan kai ka kashe mijinta. Ina ganin wannan yana da alaƙa da su. Sanda kan san zuciya ya sa ka watsar da ahalin Ammi. Ke ma kin yarda da cewa na je gidan matar aure. Da abin da kike ji yana ta faruwa shiryawa akai kawai dan a gana waɗi. Na zo ne in tambaye ki gaya min ta ya aka ɗauke gawar Ammi. Da mota suka zo da bindigo suka tafi da ita. Da mota da bindigogi suka ɗauke ta. Kuma ba su kama sunan wanda ya turo su ba. Ba su kama sunan kowa ba. Wane ne wannan? Me yasa za a ɗauki gawarta? Me gawar za ta yi musu? Na gode. Zan samu ta. Sanda. Okay. Da Allah ka kula da kanka. Ke ma ki kula da kanki. Za kuma ki daɗe za ki tsawon rai a cikin zuciyata. Na bakki lafiya. Ba a zuciyanka nake so na kasance ba, a rayuwanka nake so na kasance har abada. Ana wata kina wata. Na gode, sai an jima. Tana ta ƙara ba a ɗauka ba. Ina ganin baya kusa da wayar ne shi yasa bai ɗauka ba. Na gode. Likita. Don Allah ka bani ɗan ƙara gwadawa mana.
Hello. Babana. Babana kana ji na? Ammi. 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 Baba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni dai sunana Dadi Hikima. Kuma a wannan shiri na 'yan zamani season 7 na taka muhimmiyar rawa guda biyu. Na farko dai ni crew ne, ma'ana masu iya taimakawa wajen shiryawa, kuma rol ɗina a cikin crew shine continuity, ma'ana masu iya bayar da ci gaban shiri kuma masu kada wannan 'yan roba. 751 Sintuaba episode 6 medium shot take 1. To takaitaccen tarihi na dai shine sunana Adam Abdullahi Adam, shi yasa ake ce min Dadi. An haife ni a Kumbotso Local Government, Kano State, Shika Bosto. A nan na yi firamare, secondary na tafi Dawakin Tufa, dan na tafi Haijin. Yanzu haka dai zaman da ake ni nas ne. To game da tarihi na kenan. To abin da ya sa dai na shigo season 7 abubuwa ne wajen guda uku. Abu na farko dai na ɗaya na biyu duk lokacin ina nausin kamar yace ina dan bayar da tarihi na so. Yanzu kuma na zo shekarar ƙarshe aka dan samu dan outbreak din nan na pandemic covid-19 sai aka to editan da daraktan sunansa Jazuli Jezi kuma mutumi na ne. So ya ga ayyukan da muka yi kawai dare ɗaya ina bacci ina dan karɓar hukunci sai ya kira ni a waya sai ya ce min ayi an gayyace ni yanzu zan shigo sabgan nan. To gaskiya dai wannan shine makasudin bayyana ta a season 7, kuma a ma dai za ku ganna saboda anan ne ma zan take muhimmiyar rawa wajen acting. Akwai wani abin da tun a tarihin da ma masana'antar nan ta Kannywood gaskiya a continuity dai da ake shooting ba a taba wani fim da ni dai na karɓi faya irin wannan 'yan zamani ba. In fact akwai abin da ake cewa clapperboard wanda ake slating lokacin da za a kira action. To wannan abatun ina kirga 1 2 3 na tafi 100 500 sai da na kai 1500 kan a kammala 'yan zamani. So wannan shine abu na farko da na taba yi, ba ma ni ba wasu ma ba su taba yi ba. So shi yasa gaskiya hada shi da sauran fina-finai ba abu ne mai sauki ba ma wani fim ɗin da zaka iya hada shi da 'yan zamani sakamakon cast ɗin da suke ciki ka duk wani sun sai kaga mutum takwas kowanne da abin da zai ce. To wajen maintaining ɗin continuity da motsin su ba abu ne mai sauki ba, sai ka haddace mai kowa yayi a adadin wannan shota-shotan da za a dauka. So gaskiya 'yan zamani ya sha bamban da kowane labari. Sannan ɗaya daga cikin babban kalubalen da na fuskanta shine akwai wata rana ina ji depo rana azumi ina ji ko 13 ga azumi ne kawai an tashi daga aiki na tafi gidansu wani abokina Anas Magu a unguwar Siki. Na dawowa an rufe gida inda muke aikin ba saboda ana iya wannan killace mutane a guri guda a killace mu. Kawai ina dawowa aka rufe gidan nan. To na kira wayar wani mai gadin gidan ya fi so an sun bai dagawa. Wallahi sai karfe wadan asuba ina kwance a kofar wajen fa. Unguwa akwai yan bajalan akwai yara masu iyawan dare suka yi ta wucewa da addana da wane ne da wane. Allah dai ya tsare. Wallahi tun da nake a duniya sauro bai taba ciwo a irin wannan rana ba. To wannan babban kalubale ne. Wallahi dai kawai dai shi wannan sabga baiwa ce dai zan ce gaskiya, amma shi da ke an zamanin Allah ya taimaka shekara ɗaya season 1 duk da suka yi an hora su da acting da maintaining ɗin continuity. So ban fiye samun matsala ba, sai waɗanda sababbin da ake shigowa da su ne ma suke dan ban matsala. Kuma shot ɗin farko na kan ɗauka da wayata ko in tsaya in haddace tunda yau da gobe na ɗauki fina-finai bila adin na san me kai a nan shot ɗin ko ya ka bayar da matsala zan yi wa daraktan bayani sai ya tsaya. So gaskiya dai daraktan da sauran jaruman sun taimaka min wajen maintaining ɗin continuity. Gaskiya dai ni akwai jituwa kuma kamar yacce ma na faɗa daraktan da kansa shi ya nemo ni ya ce in zo mu harkan nan. So ni da shi akwai girmama juna kuma set ɗin gaba ɗaya dai gaskiya kowa yana respecting ɗin juna. Duk da yawanci abokanai ne amma kowa yana girmama juna. Akwai wani abu ma da ba zan manta ba, muna aiki
si wata yarinya ta ɗan yi ba daidai ba kuma ni tewa a gabana aka kore ta saboda a matsayina na continuity ba ta ɗan irin girmama da ba kuma ma misunderstanding maka samu aka ce mata kaza ta ce a na ɗan spark aka kore ta kuma tana da ƙarfi a cikin labarin amma saboda a girmama na aka kore ta. So gaskiya dai ba wata matsala da maka samu ni da daraktan. Kai ai sun dan da ya barge da shi ne ko karanto shi akai lokacin da zamu dauki sun dan ina karanto yacce za a yi sun dan kowa sai da ya dariya ba komai bane. Akwai Salim shine babban iyayensu idan kuna bibiyar season 1 har zuwa 6 kun san muguntarsa mugu ne shi, sunansa Zaki ba sa kiran sunansa. To yaje sabuwar amaryan nan tana towa fa aka je aka siyo kaji wajen guda 3. To dama kannansa akwai fatanannu, akwai kebidi dukku, akwai shamsu dukku. Suka bari ango amarya ta shiga daki, ango ya tafi raka abokanansa. Mun san me suka yi? Kajin nan suka kame suka cinye suka zazzara kashushuwa. Sai da ya tafi dakin amarya yana bude kaza ya ga kashi. To wannan sun dan gaskiya kan in bude muku shi ya gama ka karshe na. Gaskiya dai shawarar da zan ba su shine su rika yin update. Lokacin da aka ce zamu yi wannan yan zamani kafin ma in zo aikin sai da na tafi na kalli season 1 2 3 4 5 naga irin kuskuren da wayannan continuities din da suka gabata suka yi na kakkalla gaba ɗaya. Sannan tun da yanzu update muna shekara ta 2020 an fara shirin tun kafin wannan lokacin akwai sababbin abubuwa. Na tafi na rika ganin tutorial na yadda yanzu continuities suke yi yanzu a sababbin fina-finai da ake yi na 2020 don ne amfani da wayannan hikimomin. Don abu ma da ya ƙara taimaka min akwai tun da shi continuity in za ka yi akwai abin da ake cewa schedule. To wannan schedule ɗin sai Allah ya taimaka daraktan yana update shi ma ya ga yace yanzu duniya ake yin schedule sai ya tsara. To dumo tun da shi schedule guiding yake kana kallonsa har ku gama fim daga kaza zuwa kaza shine kaza wannan kan za a yi shi asin daga kaza zuwa episode kaza. So wannan abin ya taimaka min sosai wajen banga na samu matsala ba. So kuma shawarar da zan ba duk wasu continuity shine gaskiya yanzu muna shekara ta 2020 zuwa ma za a tafi 2021. So duk fim din da aka ce an baka za ka yi musamman ma irin waɗannan ka karanta daga farko har ƙarshe ka duba baya idan da baya idan shi za a fara yi to ka duba wasu fina-finan da ake a duniya yanzu yaya ake ɗaukar su a wani guri ya kamata ma a ce an samu canza kaya ko wane ne don ku yi negotiating da director ku samu fahimtar juna. To wannan abin zai taimaka ma ko a ina kace continuity ko. To sakona na ƙarshe dai shine ina da followers Instagram, Facebook, WhatsApp dama waɗannan idan an sassan juna to lalle idan ma ba ka kallon 'yan zamani lalle ka kasance a duk tashoshin da ake kallon 'yan zamani. Dan akwai manhajar su Instagram, Facebook, Twitter, ko ina akwai 'yan zamani series. Kana da buƙatar kai musu wani sako akan cewa kaza ko gyara ko wane ne suna karba to za ka iya shiga kai masa. Ina shaida kowa da gagarsa rayuwa ini ke ce babu ke ba za na yi murmushi ba. Ƙaunar ki nake da gaskiya ke ma ki saka ni zuci idan na bar ke bangaren so na yi rakon azanci. Ina bari da ke rike nake wuce min takaici ina duba kamar kyamata ban gani ba haya. Saurayi ne na sani ya gazagata ne ba zan ya da kewa da tsanani na yi alkawar abadan ba zan yi nisa da kewa. Kin nuna min na gaskiyar so baki mini yau da raba ya burina ki zama mata ta ba faɗi ƙarya ba.
idan so ya rasa mazauni zuci ta samu rauni in zana alkinta kikin zamo ta makarka da ragare ni ki san yare muna tare ba za mu yi rabuwa ba. Rike amana ni da ke ban fatan mai rabuwa ina tare da ke abadan zanzan miki garkuwa maradin raina ki nuna so wake boyin gaskiya ba.